fa bako ne, ni fa bako ne, wallahi ni fa bako ne, wane ne farin masoyi. Ya garin ne na shigo shi ba maza sai mata, ana da Allah wannan salon fa ya dame ni. Ni fa tsari na ne gari idan babu maza ganin sa nake tsamkar a ce gidan hankaka. Kwantar da hankalinka masoyi, akwai maza har ma sun wuce mu matayen nan. Tsarin garinmu ne mata su suke fita nema, 'yan maza suna ɗaki ba abin da ya dame su. Subhana ga bakin labari, nan garin mata ne suke fita gun aiki. To bangaren tuwo kenan ya ake da tsarin dan naga kun wuce lissafi. Bangare na girki shi ma muna da tsarin da mazan gida su ɗora abinsu. Don haka sai ka je ka shirya baby, kai na zaɓa ka zama farin masoyina. Malama jaye ban guri na haura boda, dan na lura kun fi karfi na ne, akwai alamar watakila kun ci kai a garin nan. Ni fa a zahiri ina da dalili na son ka har ma ka ji na kira ka bebe bebe. Sannan kai kama da yayana wanda ya bace mana mun sha wuya akan neman sa. Kake nufi ne ko za ka bar ni ne bayan kuma ina da ciwon hanta, sannan ina da ciwon zuciya tun a farkon haɗuwar mu yanzu ya fi tsananta. Ni ma ban da lafiya kin ganni, ara da Allah saura kaɗan na faɗa rami, kuma ke kaɗai nake tausai kar na barki ne bayan na wuce a ce ki ta kaba.